Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa 'yan aji. A yau darasinmu namu na yau ci gaba ne na biology darasinmu na jiya. Wato za mu ci gaba za mu fassara characteristic of living thing, ɗabi'un ɗan adam da ɗabi'un duk wani abu mai rai, ko dai tsirrai ne ko kuma dabbobi. Number one, ce movement. Wato movement shine motsi, tafiya daga nan zuwa nan. Kun san duk wani abu mai rai yana moving, yana motsi ya je nan ya je nan. Sai nan number two shine respiration. Respiration kuma shine shaƙan numfashi. Kun san dabbobi na shaƙan numfashi kuma suna fitar da numfashi, su ma itatuwa da tsirrai suna yin haka. Sai nutrition, na uku kenan. Nutrition kuma shine yanayin cin abinci da mutum ya ci abinci. Kun san dabba suna cin abinci, su ma tsirrai suna cin abinci. Za mu zo mu yi bayani a gaba yaya dabbobi suke cin abinci. Sai iri